Autanai da mara mama za mu yaba mai farar aniya na shigo shigifar mama dole ne shagwaba mai yawan fara'a ba ta san rigima. Autalotin mama ya zo da waƙar alfarwa mu gaida fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan sarki Haja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa tambarin ki na doka uwar gidan gwamna Kaura. Da fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan sarki Haja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa tambarin ki na doka uwar gidan gwamna Kaura. Da fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan sarki Haja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa tambarin ki na doka uwar gidan gwamna Kaura. Jalla sarki Allah da kai na faro zance na. Gaba dai gaba 'yan sarki Malikal mulki wanda ya yi dare kuma ya yi rana. uwar gidan gwamna Kaura. Shi mun baiwar baituka ya sata a kirjina. Gimbiya kuma 'yan sarki Albarkacin manzo Mustapha da za ya yi cetona. gaba dai gaba 'yan sarki Duk abin da ya dame ni shi ka sharan kuka na ƙara dafa min har mu kai tudun ganin na tsira. da fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan sarki Haja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa tambarin ki na doka uwar gidan gwamna Kaura. Rafi ƙara salati ga Mustapha Abban Zara. Gaba dai gaba 'yan sarki Shugaban dukan al'umma shine manzon tsira. uwar gidan gwamna Kaura. Alihi da sahabbai da sun kabe shi zuwa hijira. Gimbiya kuma 'yan sarki Suka bar Makka sun je Madina ne farkon ƙaura. gaba dai gaba 'yan sarki Ashabul kafi ya malamai mun gyara su suka yi faman tsara martaban manzon tsira. da fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan sarki Haja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa tambarin ki na doka uwar gidan gwamna Kaura. Assalamu alaikum mutan jahata 'yan Bauchi. Gaba dai gaba 'yan sarki Amshi mai tafiya da ku zaburar mayin bacci. uwar gidan gwamna Kaura. Ka ji autan waka da baituka masu azanci. Gimbiya kuma 'yan sarki Tambura ne na yi wa uwar marayi 'yan Bauchi. gaba dai gaba 'yan sarki Mai tulin ilimi mama ba ta san mai ganganci. Haji First Lady uwar gidan Bala gwamna Kaura. da fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan sarki Haja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa tambarin ki na doka uwar gidan gwamna Kaura. Mama ta kunki a sannu mai halin girma. Gaba dai gaba 'yan sarki Gimbiya sannan jaruma da ke yin alfarma. uwar gidan gwamna Kaura. Dan halinki na kirki auta na shaida newa. Gimbiya kuma 'yan sarki Daga mu ko kake ce kike cire mu cikin fama. gaba dai gaba 'yan sarki Ku kuke da ruwa yau a Bauchi sannan ga koma mama kifin mana ku ga ki ga gwamna Kaura. da fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan sarki Haja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa tambarin ki na doka uwar gidan gwamna Kaura. da fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan
ke za a yi soro. Gaba dai gaba sarki. Yafiya kike mai magani na kwari har sauro. Uwar gidan gwamna ƙaura. To ashe ta wada ba'ayinta sai an sa karo. Gimbiya kuma sarki. Maganar ki da kin yi ta al'umma ke sauraro. Gaba dai gaba sarki. Kin zamo inuwar mai gida da yara har gauro. Mai farar aniya uwar gidanmu ce matar kaura. Dai da fisiledin Bauchi gimbiya kuma sarki. Hajja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa. Tambarin ki na doka uwar gidan gwamna ƙaura. Cincina zan yi wa mai gidanki yau gwamnan Bauchi. Gaba dai gaba sarki. Garkuwan talaka gishikinmu al'ummar Bauchi. Uwar gidan gwamna ƙaura. Kadimul Islam mai niyyar fitar mu cikin kunci. Gimbiya kuma sarki. Sannu baban Zara fitilar mu jihar Bauchi. Gaba dai gaba sarki. Ga uban Shamsu kuma uba ga Dolas bai bacci bala alheri ne gare mu ba shakka kaura. Gai da fisiledin Bauchi gimbiya kuma sarki. Hajja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa. Tambarin ki na doka uwar gidan gwamna ƙaura. Mamakin zama bangon zuma ga al'ummar Bauchi. Gaba dai gaba sarki. Kaga duk wanda ya jingina yana saba dace. Uwar gidan gwamna ƙaura. Kani tabawa basu maganin kwaɗai sai dai an ci. Gimbiya kuma sarki. Masu ja miki kafi dole sai gumi a saman hanci. Gaba dai gaba sarki. Mama bacin ma duk da kin hana in yi habaici. Momi kowa ya taɓo ki auta sai na masa gyara. Gai da fisiledin Bauchi gimbiya kuma sarki. Hajja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa. Tambarin ki na doka uwar gidan gwamna ƙaura. Mama ɗawi su wajen ado kina burge kowa. Gaba dai gaba sarki. Ga kita kunki a sannu sannu bayan gaggawa. Uwar gidan gwamna ƙaura. Mai halin girma 'yar gidan sarauta ga baiwa. Gimbiya kuma sarki. Kuma matar gwamna na Bauchi mai san talaka. Gaba dai gaba sarki. Ke madubi ce fitilar da ke haske kowa. Yanzu na fara baitukan ki nan gaba kwai saura. Gai da fisiledin Bauchi gimbiya kuma sarki. Hajja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa. Tambarin ki na doka uwar gidan gwamna ƙaura. Jaruman matan zuba mama ba karya na yiwa. Gaba dai gaba sarki. Garkuwan matan juwa ba sa'an yaro cewa. Uwar gidan gwamna ƙaura. Biyar alƙalai mama ba mai wasa ba. Gimbiya kuma sarki. Duk abin da ta ce za ta ma ba za ta yi ƙarya ba. Gaba dai gaba sarki. Waɗi ake na yi waƙar ki baki saka ni a jirgi ba. Ani ko na ce da lokaci ya zo ba wani saura. Gai da fisiledin Bauchi gimbiya kuma sarki. Hajja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa. Tambarin ki na doka uwar gidan gwamna ƙaura. Da fisiledin Bauchi gimbiya kuma 'yan sarki. Hajja Aisha Lami ta ka a sannu mu je giwa. Tambarin ki na doka uwar gidan gwamna.